fito a gaya wa mutane 'yan Najeriya. An ce wai gwamnati ma tana sani. Amsar wasu na tambaya. batun ma wai kuskuren mu ne 'yan Da Najeriya. gaske gwamnati na kare ranmu ne. Amsar ko tambaya. mu ɗauki mataki dukan mu ne 'yan Ko Najeriya. ana iya gane sirrinmu ne. Amsar ta tambaya. yaya mai laifi yau yana waje 'yan Ashe Najeriya. ko mai gaskiya yau yana rufe. Amsar tambaya. tun da yankinsa yana guje-guje 'yan Najeriya. Kai da gidanka ce ka fito waje. Amsar Shin tambaya. wai me matsalar ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Ka zaɓe ku na san kuna sane. Amsar tambaya. Amma yau duka an sai daren mu ne 'yan Najeriya. Ana kashe rai tamkar kudan dani. Amsar ya tambaya. ilahu ka kare mutan ƙasa ta Najeriya kana ji da gani ilahu mun zo roƙon ka ne ku fito ku gaya wa mutane 'yan Najeriya. Shin wai matsalar tana ina? Amsar tambaya. da gwamnati ko babu ne ana ta kashe rayuka ku ɗauki mataki tsaro ba za ya fi